Mustapha ka kira yau Mustapha. Na da daga ta bugu. Kawai dai kwallon an kashe kwallon ne tun farko wallahi. Kaga irin waɗannan tsinanni kaga da suke zagi na ko? Kaga su ko? Allah. Yawai. Can. Ci ba? Ai ba tsokali ba ka kan tsokali. Allah ka kan. Haka ne mai shi wallahi haka ba komai ba komai wallahi wallahi ba komai sai ai ciwo ya mai wallahi
Hai wallahi na sani shi ke ina yake da kota dan ba akwai kasan inda aka yi kwakule mani aka kulle wallahi zuwa aka sa wallahi sai da gani duk mai da shi aka jare na gani wallahi ba tana kasa ne ai kamar wanda ran ka ya buga ta ai ko Abdul ka buga musu so za ka ta musu ne wani professional ne ka musu ne za su ta maka fada ko ba ka san fada yanzu za a yi mutum ya zo kullum ya ce ba ya so a musu gyara sai ya zuwa maka ido sai abin da kuma maka yi ya amfani zuwa makaranta malam baka san wannan ba malami ya ce ga inda za ka yi ko ta ba kai fa